Gaskiya ne akwai hanyoyi daban-daban da mutane ko matasa ma tunda su ne suka fi amfani da wannan hanyoyin sadarwar tun daga kan Facebook, Twitter, TikTok da sauransu da za su yi amfani da wannan gurin samarwa da kansu wani 'yan kuɗaɗe ko kuma wani abun da ko da a ce datar ba kai asararta a banza ba za ka samu kuɗin siyan wata datar. Sunana dai Suhail Sani Abdullahi, ina aiki da cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da cigaban al'umma wato CTAD da ke nan Kano ɓangaren sashen fasaha. Gaskiya ne akwai hanyoyi daban-daban da mutane ko matasa ma tunda su ne suka fi amfani da wannan hanyoyin sadarwar tun daga kan Facebook, Twitter, TikTok da sauransu da za su yi amfani da wannan gurin samarwa da kansu wani 'yan kuɗaɗe ko kuma wani abun da ko da a ce datar ba kai asararta a banza ba za ka samu kuɗin siyan wata datar. Shine akwai hanyoyi daban-daban, akwai tun daga farko akwai monetization. Duka waƴannan platform ɗin ko kuma duka waƴannan guraren sadarwa tun daga Facebook, Twitter da TikTok da sauransu suna da wani tsari da suke kira da monetization. Shi wannan monetization ɗin zai baka damar duk wani abu da kai posting ka mai da shi ya kasance in mutum ya je ya gani za ka samu kuɗi a ciki. TikTok in bidiyo ne ka je ka ɗora za ka samu kuɗi a kansa in wani ya je ya kalla. To akwai hanyoyi da yawa da za ka bi duk da kasancewar suna da tsarika daban-daban. Za su ce sai ka kai mataki mutane da yawa suna following ɗinka sannan kuma kana saka abubuwa waƴanda ba su karya ƙa'ida ba da sauransu. To wannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci. To shi yasa in aka ce kasuwancin social media kuma maybe kana sayar da wani abun ne daban wanda yake na zahiri sai kana siyar da shi mutane suna siya ana kai musu guraren da suke. Sannan kuma idan misali waƙa ka iya ko wani bidiyo editing ka iya da sauransu akwai abin da ake kira da freelancing wanda kana zaune a gida da kwamfutarka ko kuma da waya za ka na yi wa mutane irin wannan ayyukan. Sannan akwai ƙirƙire-ƙirƙire na abubuwa kamar a ce manhajoji ko website da sauransu. Duk irin waƴannan abubuwa ne da matasa za su yi amfani da su gurin koya gurin kai samun kuɗi. Amma akwai buƙatar mutum sai ya dage ya koya saboda in baka zauna ka koyi abun ba sai ka zo kuma kai ta shan wahala ko kuma ka daɗe kana yi kuma baka samu abun da kake nema ba. Amma da farko kai ƙoƙari ka je ka nemi sani ko kuma ka koya. Yanda kuma mutum zai koya shine yawanci waƴannan abubuwan ba wai sai mutum ya je makaranta zai koya ba. Akwai irin su YouTube, akwai Google. In ka je kai searching ɗin abu ko kuma ka je ka duba a YouTube za ka gani complete yanda ake yin abu. Zai koya maka yanda ake kasuwancin social media, zai koya maka yanda za ka fara samun kuɗi da Facebook, zai koya maka yanda za ka fara samun kuɗi da TikTok, zai gaya maka irin wannan ƙa'idodin. Sannan su kansu platform ɗin wato manhajojin su Facebook ɗin da su TikTok ɗin suna da wani ɓangare da suke cewa da community wanda a nan ne mutum zai je ya koyi irin waƴannan abubuwan ba sai ya je wani gurin ko YouTube da sauransu ba. To duk waƴannan suna daga cikin hanyoyi da mutum zai iya riƙa samun kuɗi da sauransu ko gurin saida.